kin zama bugun zuciyata, in babu ke rayuwa ba zan yi ta ba cikin ka zama bugun zuciyata, in babu kai rayuwa ba zan yi ta ba cikin duniya. Masu ranar gidan rediyon Najeriya da Rabusa Station, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wani lokaci kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shirin namu na Ruhin Masoya. Shirin Ruhin Masoya shiri ne da yake maganganu da dangane abin da ya shafi rayuwar masoya, kuma yakan ba masoyan shawarwari da musamman ce da za su zauna lafiya wa junansu. Haka zalika kuma shirin namu da lokaci yakan tattauna dangane da abin da ya shafi zamantakewar aure, kuma ya ba masoya ma auratan shawarwari na musamman ce da su ma za su zauna lafiya wa junansu. Sunana Nura Saminu Muhammad, wanda aka fi sani da Nura Edita. Ni zan jara gamar shirin namu a yau, sai ku bi mu a cikin shirin domin jin yadda za mu kasance. So masha Allah masu yari, barkamu da dawowa. Haka zalika a wannan satin kuma da dole lokacin insha Allah za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wato nasarorin da ake samu a dangane da soyayya da kuma wato ribar da ake samu dangane da soyayya, wanda kuma insha Allah masu da tare da ni muna tare da Muhammad Shitu, ko in ce Coach Brilliant irin masta kenan. Insha Allah tare da shi zamu gabatar da wannan shirin. Riba ta aure shine abin da zamu tattauna akai a wannan sati insha Allah. Ban san me zan iya bayyana ba dangane da abin da ya shafi riba ta soyayya. Duk da na san mutane da yawa sun ce a ribar aure ai mun yi kaza ai dalilin soyayya na adada wanda nake so, yanzu mun hada an sa biki kusan daga cikin riba ne, ila saboda ita yanzu muna da yara kaza, muna da abubuwa kaza, kusa da wa'annan duk ribar aure ne. Haka zalika kwance ribar soyayya ne. Haka zalika wata ta ce ai dalilin mijina na samu mota, dalilin mijina na yi gida, dalilin mijina dalilin auren da na yi na zai haji, na yi umara, na yi kaza, na taimaka ma dangi na da yan uwa da kaza, akwai wannan. Saboda abin da zamu tattago wannan maudu'in a wannan satin shine dukkan satuttukan da muka dauka kusan muna tattauna ne dangane da abin da ya shafi matsaloli da suke faruwa dangane da masoya. Kusan duk satin abin da muke tattauna akai kenan. Akwai misalai da zan bada na abubuwan da suka faru da kuma wadda na gansu a zahiri, da kuma wasu tunane ma da zan iya cewa na yi akan riba da ake ci. Bari fara da riba na masoya. Su masoya a lokacin da suke gudanar da soyayyarsu, amma in an gina shi bisa gaskiya da riƙon amana, to ribar shi ba zai misaltuwa. Na farko, ta dalilin wannan soyayya mace tana samun ilimi. Inda na dosa nan akwai masoyan da zaka ga shi yake karfafa ma abin kaunar shi, wanda kin je islamiya ko lokacin mu ma muna dan irin wannan abubuwan, nakan kira a bar kauna, wanda kina lafiya, ya gajiya, ya gida, ya kaza, da safe kenan kin yi shirin islamiya? Na yi, yanzu ma zan tafi. Kin shirin makarantar muku? Na yi. Sannan kuma wani lokacin an ba da homework ko assignment, to ba yi nake ba in ce kwafa, a'a, sai dai in ce zo mu yi tare ga abin da ake nufi, kawo idean ki in kawo tawa. Ina karfafa mata dai wurin zuwa makaranta duka biyu. Sai abu na biyu, akwai taimakekeniya da ake yi, wadda wata a lokacin da ake soyayyan za ka ga kila in a jami'a suke ko makarantar a dai bashi an fi taimakawa gaba da secondary, za ka ga lokacin kila ita iyayenta suna da dan rufin asiri, kuma kila da ke gurgurawa. Ni na san wanda ita take taimaka mishi gurin biyan kudin registration in lokacin yayi, za ka ga ta samu kuɗi a wurin iyayenta cikin kudaden da ake bata na abubuwa, za ka ga ta taimaka mishi. Sannan kuma idan akwai amana, to gaskiya yana karfafa mata gwiwa wurin duk abubuwa na abi. Sannan akwai mutanen kirki da za a haɗu da su, in dai ina magana kan mutumin kirki masu gaskiya da rikon amana, abokanan shi ma za su dauki wancan ayi budurwan wane ne. Samari da yan mata, riban da suke ci gurin soyayya gaskiya yana da yawa. Na farko, in soyayya ta gaskiya ne da rikon amana, za ka ga ana
yana karfafa mata wurin addini, yana karfafa. Yanzu na san soyayya da ake yi wadda duk safiya lokacin ana soyayya sai ya kira ta, wance kin tashi kin yi sallah asubahi, wace yaushe za ki tafi makaranta, wani mai abin hawa shi zai dauke ta fita, kuma daga ƙarshe in ba ya auren ba wannan alkhairan da ya gina yana nan, wannan alkhairan da ya gina da kila za ka gabar ta tashi sallah asuba duba da yanayin tana son shi. Akwai kuma wasu abubuwan wadda mun ga misalan su, saurayi yana tare da budurwa wadda za a yi a gidansu, da Allah wani kai kaza kai kaza, sai a kyale shi, sai a kira wance da Allah ki sa wani yayi kaza, shikenan ba za ka ga saboda san da yake mata ba zai iya, gashi dai iyayen shi ana ta godo to amma shi za ka ga an ce wane da Allah ki ce ma wane yayi kaza, ko kuma shi namijin da Allah ka ce ma in ya zo zance sai ya kira wuta wance da Allah abu kaza aka ce ki a gida ya aka yi, wallahi ni kaza a da Allah haba kaza, idan ya mata kalaman zai shikenan in ya shiga gida sai ka ga yayi. Wato yi masa wannan misalin da ka bada sai yake nuna mun ka san akwai matan da sun fi samun damammaki ko sun fi samun dama irin wanda za su iya gudanar da abubuwansu. Misali kamar da misalin da ka bada, akwai lokacin da za ka ga an kai mace wani lokaci ba ta jin magana wanta da iyanta da sauransu, amma kuma tana ɗaukar magana saurayi. To kaga sun ci riba su ya kwarai da sun ci riba already in ana sa a canza mata tunani ko a fahimtar da ita wani abu sai abu ta hannun saurayin. Kwarai ana samu. Dan Allah wanda kai mawancin magana kaza za kaza ina aiki ta bata zuwa kila tana kaza kila tana yin kaza tana yawan kallo wata za ta ga yadda ake sanwa irin wannan abu. Kwarai da gaske. Kuma za ka ta hannun shi an bi an ladata da kuma watan da sun fi tsoron samarin su bisa ga iyayensu. Kwarai da gaske ana samun wannan sosai. Amma kuma sai ka ga ɗaya daga cikin ribar da ake samu soyayya shi saurayin ya kasance na leading ɗinta yana ladata da ita ta hanyoyi da dama kuma yana ɗan fahimtar da ita abu. Yana ɗora ta kuma hanya madaidaiciya. Masha Allah. Bari mu baka misali dan ni akwai misalai da kaina da yawa. Idan ka dauki rayuwar mutane biyu, ina iya kama su ba na bane ba. Maryam ta da Ahmad wanda suka aure wannan alhamis dan wanda muke gudanar da wannan. Abin da na ƙara fahimta da shi shine kan duk a zaman da muka yi nan wuraren wannan satin da ya gabata cewa mun yi magana akan cewa muke tambaye shi me ya jawo hankalin shi har yaje yana san tace abin da yake ɗaya daga ciki ne cewa idan yana ta yi kuma yana hana ta bari. Kusan nan ni shaida ne na sha ganin za ta yi kuskure dan da akwai Maryam na san da wani lokaci tana da wauta da sauran abubuwa da irin in kai mata dan ta za ta zo a gurin ina yawan tuko ta da faɗi in ce mata kaza in ce kaza, amma daga lokacin da suka fara tarayya sai daga in ne mata magana ma sai ta rage bata ba za ta maido mun martana abin da na faɗa. Gaskiya ya ci riban soyayya ita ma ta ci idan har haka ne, tunda ni ban san yadda suke gudanar da al'amuran su ba, amma dai duba da yanayin abin da ka furta to kaga hatta da iyayenta ma sun ci ribar wannan soyayya, tunda ma kaga na farko har ta kai su ga aure kafin auren ma, tunda dai zai iya hana ta ta hannu kuma ya sa ta yi kuma abubuwa na alkhairi, to wannan gaskiya akwai riba a cikin soyayya ta su, ana samun riba da yawa. Gaskiya ne wannan. Da matakan na karin bayani ko kuma zai filin shakata mu dawo mu ba masu akwai za a iya samun karin bayani duba da yanayin shi kaga su daga cikin abubuwan da ake samu kuma na ribar soyayya akwai shi kanshi in dai kana soyayya na gaskiya da riƙon amana zaka ga ka samu natsuwa a zuciyarka wadda ila aboki ba dole ne baka wannan natsuwan ba, duba da yanayin abota irin na maza musamman ma yaran zamani zaka ga yawancin abotansu wane mutai filin kwallo ba dan ina nuni da kwallon ba kyau ba wane mutai kallon kwallo wane mutai gurin kaza amma kaga shi soyayya babu wannan, sai dai hello wance daga kalaman da take faɗa maka in dai kun gina shi a daidai zaka samu natsuwa, sannan iyayenka wane kaza kwana biyu wallahi yana nan yayi tafiya ko wani abu, sannan kuma in dai kana soyayya to ban sani ba dai farkon message din da yake shigo ma masoya da safe in dai masoyan gaske ne message ne daga wance sai kuma maidawa daga wane, to za ka ga wannan abin zaran ka karanta sako ta waya ta abar kaunar ka masoyiya za ka ji ka samu wani salama da natsuwa, musamman ma in ta iya kalamai ta san kuma halitta ne al'amarin, to kaga na farko in ka karanta za ka tashi ko da akwai abin da yake damun ka irin ka san wani lokaci mutum zai dan tashi ko da ba abin da ya faru ya dan ji dan bacin rai haka dan kadan, to wannan kana jin dilin na nasu da nan banda dilin na yan albashi kuma wannan yana sa su farin ciki, idan ka ji dilin kana dubawa kaga a'a
sahiba wance ina fatan ka tashi lafiya ya ka tashi da fatan kaza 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 abun alfahari na abun kauna ta ruhin rayuwa na abun alfahari na kai kadai ne lemu cikin kwalaba na kai kadai ne kosai cikin man gyada na da sauran irin wa'annan kalamai to duk wanda zai ji daɗi kaka da wata da kuma da fitowa yi da wasu an sha kai ke da kalamai ba haka bane abu ne wanda ya shafi rayuwar masoya wadda misalai na buga ba ai ba abin da suke faɗi ba kenan kuma ta wani fuskar ana iya ai kalamai ne wannan masu kyau za ka iya kaka da ka fare ma kai kadai ne ruwa cikin randata da sauran dai irin wa'annan kalaman to za ka ga abun yana burgiya mutum na gama karantawa za ka ga ko ni nan in na samu irin wannan message din mai daɗi nakan ji farin ciki da annashuwa zarar na dan yi na tafiya haka mai ɗaki na ban gari ka tashi lafiya ya can ya kaza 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 message nan kaga dai tare muke kullum in ba da dan tafiya da ya kama ni yanzu haka daga safe zuwa maraice in na fita wani lokaci sai na dan samu sakon ina fatan lafiya ban ji ka ba in ban kira ba cewa ina lafiya ina wuri kaza lafiya kaza ka to gaskiya riba soyayya yana da yawa an gina shi bisa gaskiya da rubun amana dan koyi wani abu daga kadan daga ciki ba koyarwa da ke yi na wannan kalamai ba ina koyarwa ne a makaranta kaga malami ne ka ta koyi kuma makaranta 1+1 gaskiya dai masu da yanzu kuna fatare ne ka kana da ran radio Najeriya da Rabusa station akan mita 92.1 zangon FM kuma na cikin shirin ne ya rufe masoya kuma masu rai da yanzu lokaci zamu je filin shakata mu da masu rai da mun da insha Allah zamu bude layin waya domin ku shigo ku tufa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri da dauko inda muke tattauna game da abin da shafi wato nasarori da ake fuskanta dangane da soyayya da ake samu ba dangane da soyayya da kuma aure ma baki da shigo kai hakuri ban daga maka da wuri ba 0806558883 su lambar da za a kira a daidai wani lokacin domin a bada gudunmawa a daidai wani lokacin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya kallau da wa nake magana? Aminatu. Malama Asma'u ɗin mutanen Gurje muna tare da ke. So masha Allah malama Asma'u wani nasarori kika samu dangane da soyayyar taki? Asma'u ya tana kit tana ta don zari ta kashe waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da kokari barka da shigowa. Malam Nura an lafiya. Alhamdulillah da muke magana. Ba da mun tare da ki. Masha Allah malamin tare muna tare da kai. Ya ake yayi masa. Da masa gashi ina tare da kai malam Mutari. Lakai ne. Barka da wannan lokaci ina fata alkhairi. Fatiha Allah muna godiya. Kana kira? Na muna tare da kai. Kamar yadda yace a gina soyayya tsakani da Allah akan gaskiya. Wace hanyoyi ne ya kamata mutum ya wadda wadansu su gano. Na. Wannan tabbatar da zuwa ko da ta fito da yadda za a yi a gane yadda mu za su ce daidai. Na. Ita ce tambaya. Na. Tambaye ka ban ji tambayar ba. Ba mu ji sosai ba. Ka ji ba? Tambaye ta ka ba? Yawwa irin wani hanyoyi ne za a iya gina soyayya tsakanin da Allah kuma da in ba tsakanin da Allah wanda ake soyayya wanda ake soyayya ta yaya za iya gane. To. Insha Allah za ka ji amsa tambaye ka gare mu baki daya. To masha Allah ina godiya. To muna godiya kwarai da gaske da wannan kira naka a daidai wannan lokacin. 0806558883. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. To wannan kira dai. Dear customer, you are not alone. Wannan kira dai ya shigo yanzu akwai da wannan abin biya rikici. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga Alaikum salam. to da Hassan ce baka ma san ka kira ba ko ka mance da ka kira. Wallahi wani abu ya kaɗe mu hankali na kira ko ban san ya shiga ba. An wani lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah da muke magana. Ina magana da akira da bai iya. To masha Allah mallam akila rabu muna tare da kai. Na dan saurari kiran saboda kan abun hawa ne ma da na da kaddani da nake jin akan me ake tattauna. Muna tattauna daga nan abin shafi nasarori na soyayya. Na'am.
matsala ko kuma wajen abu mai kayatarwa haka. To ai in aka ce nasarorin da mutum ya samu a soyayya ko kuma nasarori akwai wasu mai matsala akwai kuma mai daɗi. to nasarai kuma nasarorin da mutum ya samu wannan ne aka taɓa wajen daɗin ko rashin daɗin. to dama nasara akwai inda ake samun Akwai nasara mara daɗi? A ba mu misali. Gaskiya ne a kafin akwai abin da yake janyo cikin a cikin soyayya a wasu lokutan kamar yadda akwai abin da ke kawo cikin. Kamar bai fahimci maudu'i ba. muna da kace yawa to yanzu da aka gaba da ina hanya ne muna kuku da kan alƙali. to masha Allah ba ta da lafiya tun da ban fahimci. gaskiya baka fahimci maudu'in ba sosai gaskiya masha Allah fatan zaka sake da jarabi kira an ka da mu kuna ta assalamu alaikum assalamu alaikum alhamdulillah ni kai na nan da kan nake jin ka wallahi ba na su masu saurari gaskiya magana ta yi kasa sosai ma to masha Allah Ibrahim Musa muna tare da kai Lafiya lau alhamdulillah. to masha Allah muna godiya kwarai da gaske kai ma muna muka fatan alkhairi to amin sun ma mun gode kwarai da gaske sifili takwas sifili shida biyar biyar takwas takwas uku biyu bakwai assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah barka da warhaka. barka da kokari barka da shigowa yawwa ya yake ya yanayi ya rayuwa. alhamdulillah da muke magana a magana da ɗan jama'ar ba. to masha Allah man Allah da muna tare da kai to ma yana gudunmawa zan bada ga masoya na'am waɗanda suke gina soyayya har a cikin gida. na'am Ita dai soyayya wani abu ce da Allah yake kullum. wannan gaskiya ne Yawa to saboda haka ina kira ga masoya da Allah ko da wani abu ya yi zo aika hakuri. na'am Kuma ƴaƴa da za a haifa maza ko mata abin zai zama darasi gare su. na'am amma kai wani nasarori ka samu dangane da soyayya ka da kai A ne na tsawon yara alhamdulillah ya kusa irguwa kamar yadda muke bayani. na'am Na samu nasarori kamar yadda karatun yara da kosa abubuwan abin wanda da ke kauna kuma haka ke tallafa ma gida. na'am Wallahi. ma'ana irin in ta kai kila baka da kuɗi an dan tallafa ma da kuɗin cefa ne a ce ga wannan bari mu ƙara mu sai gishiri ko in ka ba da kuɗin yaji a ce ma bari a sai magi Wallahi ɗari da ɗari. na'am Wallahi kuma ba inda muke jin daɗi kamar karatun duka ma ko da kun inda za ta kula yara su makaranta. na'am Yawwa saboda haka masoya ina kira ga hankalin su da Allah ai kuri ko da ya yi gobe na ɓaci ne to ai a cire baya. gaskiya ne a tuna duk ka san wani abu akwai lokutan da idan ana soyayya abin da ke bani mamaki shine sai ga ɗauki tsawon lokaci an ɗauki watanni kana ma yarinya kalaman soyayya kana son ta wani ya gaba da hidimar sa yake faɗi da misali ka fahimce ni Na amma lokaci ne dan kuskure kaɗan zai duk sai a wance da wancan kalaman da aka share watanni ana yi wannan kalubalen kadai ake kallo za a kalla ko kuma wannan laifin da aka yi shi kadai za a kalla za a kalli wancan kalaman da kaza ake cewa ba da sauransu wallahi wannan abin daga shedan ne inda a kuri a kuri komai ba komai ne ba. wannan gaskiya ne Yawa shi da wani shedan ne inda an yi musharika mutum biyu to shi ne na wannan gaskiya ne dai a dinga addu'a masoya da Allah a dinga addu'a Allah kawo ke ya ɓaci rai. to amin summa amin masha Allah muna godiya kwarai da kasar da lafiya Allah ta gudu da kenan. to amin summa amin muna godiya kwarai da wannan kira naka a daidai lokacin 0800 655 assalamu alaikum wannan kira da wasu da yanki assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi barka da kokari barka da shigowa Barka da yamma. yawwa da muke magana Ana magana da Umar Adamu daga jama'a. to masha Allah mallam Umar mutanen jama'ar mallam zan muna tare da kai Wanda zai yi fata alkhairi Allah ya sa mu dai lafiya. to amin mun gode kwarai da gaske da wannan kira naka a daidai wannan lokacin 0806558883 assalamu alaikum Wa alaikum assalam barka da. yau barka da kokari barka da shigowa Ya kokari ya aiki. alhamdulillah da muke magana Muna magana ta ce ba da ya san waje ba. to masha Allah mallam ta so ran da gidan dan yadi muna tare da kai Aji mawdu'in na biyo a wasu zai na duniya ta jama'a soyayya. na'am
za ka yi ana samun da sauri a cikin hanyoyi a kan da shi a samun da ɓangaren da ya fi na'am in samu da sauri masu dama wanda cewar duk da kwanci gani a yi da gaskiya domin Allah ya ma'a ji samun da ya ta abuwa na'am kuma da mai ta rayuwa yana abu yana abu dole da ta ya fi wannan gaskiya ne ɓangare shi ne dama ba kada mai kyar ɓangaren kuma gida ta sa hakuri ta za a ci biyar to hakuri ba shi ne gida ya sa shi da cikin hakuri wani kai da ta an yi wata ba a sa gaskiya ne wanda wani zai kira da kawo wanda ya gina cikin jin kai cikin tsawon kana babu a harkar biyar an zai kama da tura masha Allah masha Allah ina ba su wata a gaishe wanda ya yi masa insha Allah ina masa ina tare da kai ina tare da kai ina kuma an gode amarya fatan alkhairi cewa Masha Allah. masha Allah ya gani Allah ya wani ikon halarta wannan mun daura aure ba wallahi Allah ya sanya a gaskiya ne to ayi suna na ji ba da muna kira mun gode kwarai da gaske halartar su dan gidan dan yarima muna godiya kwarai da gaske da muke naka a daidai wani lokacin assalamu alaikum hello assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da kokari barka da shigowa alhamdulillah da wa muke magana to masha Allah mala aminu muna tare da kai na'am to na'am muna tare da kai muna godiya to masha Allah mun gode kwarai da gaske ina ga hidimarsa ai kamun mu kara daga wani kiran kamun mu koma wurin am tambayar da wancan bawan Allah ne a bashi amsa ko na ko mu dan kara daga kira amma dai mun bashi amsa dan na san yanzu haka yana san ya kusa ya ji amsar da za a bashi ina tunanin tambayar ta shi yake cewa ya zata ni zaka iya tarbar ta ya za ka iya gina soyayya ta gaskiya sannan kuma ta ya za ka iya gane ana maka soyayya ta gaskiya ko kusan haka tambayar tashi ta take to na farko duk wanda ya ce ta ya za ka iya gina soyayya ta gaskiya na farko kai ma in ka kasance mutumin kirki to ka samu kaso 70 na gina soyayya ta gaskiya to ta yadda za ka gina soyayya ta gaskiya zaran ka ga ya kana so kafin ka tunkare ta ka fara aunawa a zuciyanka za ka iya zama da ita a matsayin wanda za ka aura idan wannan ya zo maka zuciya ya zauna hanyar farko da za ka bi neman izini ta iyayenta kafin a zo yadda za ka gina shi din na biyu in wannan bai samu ba kafin tun da kasan akwai masu fara haduwa da yarinya kafin su je wurin iyayenta akwai kuma masu fara neman izini to duk wanda ka yi daidai ne amma zuwa wurin iyayen nata neman izini da farko ta da Allah na zo ne a bani dama in haɗu da wancan zan yi magana da ita in suka baka dama to zaran ka je yadda ake gina soyayya ta gaskiya farko in ka je ranar farko da ka je kakka yi ƙarya ko da misƙalar zarratan inda na dosa bayan kun gaisa ka yi dan introduction gabatar da kanka ne wani kana sai da tantabaru kana kar ka ɓoye sana'a ka kowace iri ce wance ni sana'a ta kaza amma daidai gwargwado Allah ya rufa min asirin da zan iya rike mace ɗaya kenan na biyu kar kai ƙaryan gida a jimlace kawai kada ka yi ƙaryan kuɗi ɗaya kenan in kai wannan ka fara gina soyayya akan gaskiya in kai wannan abin da na baka ka fara gina soyayya akan gaskiya da riƙon abu na biyu kada ka yi ƙaryan dukiya ko gida ka nuna ko gidanku ya fi inda kake ko wani abu makamantan haka kar ka inda gidanku ya kace ni dan gidan wane ne nan ne gidanmu ni ma nan nake zaune na fara gini ban fara gini ba duka ka gaya gaskiya abu na uku duk abin da ba za ka iya ba kada ka yi alƙawarin za ka yi misali in an zo sallah ya matso cewa to wane ina son ka sai min leshi ina so ka sai min takalmi mai ɗagi ina so ka sai min aba duka in zama farkon zuwa na faɗa miki sana'a ta gashi amma ba cikin zabi ba ga iya abin da zan iya yin kokarin yi miki kaza da kaza da kaza to ina ga in ka gina wannan ka fara gina soyayyarka akan gaskiya da riƙon amana ke yadda zaka gane kuma kai ma din soyayyar gaskiya da riƙon amana ake maka tashin farko idan ita ta nemi wani abu a wurinka idan Allah bai baka ikon yi ba
idan bata nuna bacin rai ba to ka fara gano ana son ka da gaske kenan. Amma zaran ta fara nuna yau dan abin da bai wuce 20,000 ba kaza kaga bacin rai ya shigo dan ta dalilin ka yin abu kaza wanda kake ganin kuma kai a matsayinka na namiji wanda karfinka bai kai ba, to in dai bata nuna bacin rai ba to na farko akwai alamun ana maka so na gaskiya. Amma zaran ta nuna bacin ranta kan ka kasa yi mata kaza to kamata yayi ka canza shiri. Ba zan ce ko akwai matsala ba, amma ka canza shiri na yanayin yadda zaka gina ta. Sannan kuma idan yarinya ce yar karama to duk abin da zaka yi ka faɗa mata gaskiya. Duk abin da zaka yi ka faɗa mata gaskiya. In ba ta yi fushi da samun ka ba to kamar akwai alamun ana son ka. Na biyu, idan ba ta maka ƙarya. Misalin da zan buga maka, maybe kana zaune a bakin titi wata rana sai kaga ta dan zo ta wuce, in kai sa'a bata ganka ba kawai ka kira hello wance in zan zo gidanku nan da mintuna 5 haka ko 10, ko kuma kina ina, sai sai maka ina gida, ko da gidan ta nufa in ka je ka nuna mata amma na ai na yi tunanin to ki rika faɗan inda kike exactly, to wannan yafi da a ce ka kira ta ce maka wallahi ina wuri kaza kuma ba wurin take ba. Sannan in ta je biki ka tabbatar wacce kina ina wurin, to gani nan zuwa in dauke ki mai da ki gida, a'a gani nan zuwa ina kusa da wurin, a'a ba sai ka zo ba, yoni da nake kusa kwana biyu kawai zan sha koda, a'a kaza, to ka san ba ta a wurin. Ina masa ina da tambayoyi sun kai 18 da zama akan wasu maganganu da kai. Sai dai a bayan fage, saboda wannan filin na masu sauraro ne, in su suka tambaya za a faɗa musu iya abin da za su fahimta. Ina jin kakila mai sauraro ina da sauran minti ya 30 kawo. gaba ko in ce 25. Cikin wannan tambayar da kai, wannan abin da ka faɗi, wani ɗauki wannan da kai na'am, yawwa, ka ce idan ta zo wucewa misali ka kira ta a tana ina, ka ganin kana so ka koya mata dai ba ka san rayuwar ƙarya, amma baka tunanin cewa idan tana wurin biki ka ce za ka zo ka ɗauke ta ko na mutum za ta dinga ganin kamar cewa kai ba ka yarda da ita ba. ko kuma ita ba ta so kawayenta su ganka ko da hukumantansu. ba rashin yarda bane, in dai dama baka gina soyayyan aka. Shi yasa nace tun farko kada ka yi mata ƙarya. In dai bata taba kama ka da ƙarya ba kuma baka yin ba, ko da ma bata kama ka ba, in dai baka yi ƙaryan ba, ko da wurin biki take, wurin bikin wance na je to gani nan zuwa wurin. In dai bata yi maka kwane ba, in kuma ta fara tunanin uwa da bai yarda da ni ba, to ba soyayyan gaskiya ita take maka ba kenan. In dai tana maka soyayyan gaskiya, duk abin da kai ba za ta yi maka mummunan fahimta ba na ko bai yarda da ni ba yasa yake bin da bigi na yake. Duk da dai wanda ba sa soyayyan gaskiya, wanda suka hada samari kaman 2-3 to su ne zaka ga suna maka wani bai yarda da ni ba kenan. Duk wanda kace tana maka wannan furtun baka yarda da ita ba, to ka kwankwasa dai ka ji kuma ka canza shiri na yadda zaka saita mata rayuwa. An zata ma take kenan. Shi an ga bashi an zata me shi ina ga daidai gwargwado saboda lokaci. Ina wani dan bashi kaɗan daga cikin abin da ya kamata. Kamar yadda kai magana na farko kai ya fara zuwa mata da ƙarya. Na yadda kuma zai iya sanin ana son shi ko ba a son shi, akwai hanyoyi da yawa da zai bi gaskiya. Hanyar da zai bi na a ya san ana son shi ko ba a son shi, irin akwai lokutan da za ka ga kamar yadda ta buƙaci abu ba kai mata ba a kan lokaci, ko ta buƙaci abu ka nuna mata baka da hali, idan mai son kashi za ta samu ta haƙuri kuma ta ce ko canji ɗaya ba za ka gani ba. Haka zalika mutum da ke son ka sosai, ko mun ni za ka yi mata tana nan dai kanta kai kake so. Haka ne. Sannan akwai kulawa, za ka tana yawan baka kulawa, ɗaya daga cikin abin da ke sa ka san ana son ka ne. Dan ka san kulawa tana ɗaya daga abin da ke sa mutum, tana ɗaya da cikin abin da za ka san cewa wannan, ko mace ce idan tana samun kulawa to za ta san cewa wannan na santa. Amma idan akwai karancin kulawa to za ta ga wannan kawai bai ma damu da ni ba, kuma da wani ya zo an san shi zai shiga ta yi. Haka zalika kai ma idan kana so ka tabbatar da asa kai ne kulawa da za ka gani, ila a ranar tana ma flashin ya kai so 10 ko so 20. Kai ganin ka za ka kai ganin kake kamar tara ne ka, amma ita kuma a ran ta soyayya. In dai ba wani abu kake tambaya ba. Akwai irin ta kira ka ta ce kana lafiya, ta kira ka ta ce yayin yau, ta kira ka ce yanzu kaza idan Allah za ka zo ya ku gaisa irin dai, ko ta kira ka ta dai kana bai na message yau na message ko yawan message haka da safe ya an tashi lafiya ko to kaga duk wannan kaɗan daga cikin abubuwan da zaka san cewa ana yin ka ne ko ba a yanka. Amma da zaran ka samu rauni ta wannan fannin to ba za a ce ba a san ka, da akwai ko da ba a'a ka tsaya akan to ka kara, amma dai shi ainihin wannan mata mayaudara za ta iya ta baka kulawan yaudara. Okay. Shi yasa ka ji na ce maka in dai abu dai ta nema
baka yi ba dan baka da shi kuma bata nuna fushi ba wannan ya wadatar. na'am ba ya wadatar 100% ba, akwai wasu misalan duba da nan amma wai dan kila tana yawan kiran kai ya kake wayewa akwai masu man namiji shigo ba zai zaga a wani tana ban kula kaza kai kuma da ka fi sai experience ka ce eh haka ne amma ka dan kula yo fa so uku ta kira ni kaza sai abu ya lalace ka buga ce ba na ga a kai dai bari kawai sai kaga ya fara shafa kai. So mun haɗu da irin wayannan kalubalolin da yawa da mutane wadda duba da yanayin kila irin sana'o'in ma akwai experience ta fuskoki da yawa wani za a dame shi da kira message na kalamai waye ba abin sati biyu to da Allah wani yi min kaza dama wannan kulan ana so a dan jawo ra'ayin shi ne. wallahi akwai wata yarinya da naga ta kiran nasa kudi za ta tambaya da naga ta kiran irin wannan ka kaude wallahi akwai masu irin wannan dabi'a kawai yawa ni da naga yarinya ta kira ni wallahi na san kudi za ta tambaya da naga an kira ni kawai na san kudi na ce maka ka dai bar shi akan akwai masu irin wannan dabi'a. masu rari muna tare da ku a daidai lokacin lamar za ki dace 0806588327 ita ce lambar da za a kira domin a shigo a bada gudunmuwa a cikin wannan shirin namu na ruhin masoya. Assalamu alaikum. Barka da kokari, barka da shigowa. Yawwa da wa muke magana? Alhamdulillah. Na'am. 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 Saboda ni an taɓa yin wannan. Sai ka karo kudan da ko kuna a ɗan. Wanda ya jagori, na jagori da wani yaro. Kuma lokacin ana kwalla ya haɗa kwallon kaf. Na'am. Sai abu ya fita gida ba. Sai ta lallaba, da dama duk da baba wannan kwallon da za a yi ke wani ko kuma ni ba na zo na fata. Ta zo na karkawar zuwa sallama mai kai ce wani ya saki a cikin wani wanda ya nuna saki a wannan wani ta fata da ta fata da aka yi ta zo na yana zuwa ina turi ya yi. Na zuwa wurin ya yi sallama za ka tana gida. Ina suna kanan baban da ya yi kaji abin da ya faru ya ce da su ne ya kai. Ina zuwa gidan ya ce a ran nan babu da wuce wani da zabi. Na'am, kenan wata ta fito wannan abubuwa duk yawanci za ka daga abokai ne na maza ko na yan mata kuma ni kakana da wani tarihi ni ina kuma kai tarihi ni kira ka na'am yace ai ni ina da abokai ne yace a'a abokin ka sai yake to saboda ni abokai na da nan barka ne yace a'a ni aboki na rayuwar duniya ce ne ko wajen abuja ko wajen mari ni zai ba wani tarihi kuma tarihi aka ba su wani yana da abokai guda uku sai ce ai kowane iya ya ce sai baban da ya ce a'a abokin ka ɗaya ne sai ce to ai bai da bai ce to abin da nake so ka tafi ku tafi kamar tsakar dare kamar irin karfe ɗaya ko karfe biyu da na da ka je ka biya ka ce to wane farko ka biya ka ce wane yau mu ai gaskiya ta iya kan bai ki nan ya buga mana gida ya ki nan ya ce ai matan ya kace don Allah ya zo buga duniya bai san kara ya kama sai wannan abokin na ya rufe gida ya ce ka je sai ka jawo kanka sai ka ji aboki na biyu shi ya buga mana gida sai ce ga wani ya ce wani ne ya samu ka dane take taki taki a ta sai ya kace ta illa gudu bargarin nan kara ya kama sai kai ya rufe gidan ya ce ai kai ka ja sai no sai ta na yana kallama ya buga mana ce wani sai har wani garbi ya ce ai a kika mata ai ka koma gidan baba ko sallama ki sai suka runku da suka yi kudu hakiyar daji sai ce wani yan tsaya sai ce ba lafiya lokacin da mata ba kaji yadda baba na yake kaza na kafin yadda ba da biyo na ta ake sai kadai na hoki na amana saboda haka kusan matan ma bai hankali shi ne ta aure ya lalace su abuya ce amari abuya ce ko kuski angon shi ma abokin su ne kwanan nan wani ya same ni a wani kuma wajen karatu suna rana ɗaya sun bada ya kuma makarai ta cikin ya sun zai bani shawarar na jito in
suka yi hakuri a je za a gano ko zo ne wanda mai bayarwa a cikin shekara biyar da soyayya rana ne a ce an fata kar kowa ke gidan ko ba wa na suka ne na fata wani mauri da suka yi Allah ta samu da mutane kuma masu abokai an sai hankali iyaye akwai munafukai da yawa su gode Allah ta to muna godiya kwarai da gaske da wannan kira na kaji da wannan lokacin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shek Malam Nura Edita da Shek Malam Hidman ta barkan mu da wannan lokaci. Yawwa barka da wannan lokaci. Masha Allah suna na sakatare Malam Akibu da Musa. Wannan gaskiya ne ka riga ni. Wannan aka yi mun yi mabin da aka tattauna na je da Musa ya ta kawo batutuwa akan yadda aka tunkari soyayya. Gaskiya ne. Kuma mun kaga masu sauraro mu za mu yi gwamnati tambaya da kuma shari'a kan abin da aka. Na'am. Mun ji batutuwa duka da aka tattauna ya mabin ya ɗauko abubuwa sosai. Na'am. Amma ni da tambayar da nake. Yanzu misali za a ga kana son mace. Na'am. Kuma kawai sai ka kai baka yi tunkara ka ga mata. Na'am. Kana son ta amma ka ji so kana son jin dina ko ka tunkare ta ka ga mata kana ganin ko wulakanci za ta ma ko ko dai kana ganin ba azin ka bace. Na'am. To yi ne ya mutum ya kamata yi. Kuma yanzu da soyayya ba tura wani za ka yi ba kai dai dama da ka fara sanar da ita ka ga mata in da ba a kofa daga nan ka ga ai magana za ta kai sama a wajen iyaye. Wannan gaskiya ne. Ita ya kamata ka fara ba ka fara daga iyayenta ba amma in ka fahimci cewa ita amince ku kaga za ta ba ko ba ka je ka sami iyaye. Amma ni ne nake jin nauyi nake jin ya ba zan iya gaya mata ba ina son ta amma ina son ta ba zan iya kuma gaya mata ba to ya kamata. Da masta wai ina kan yadda masta mala aqib liwa insha Allah zaka ji asar tambayar ka kamun Masha Allah. insha Allah. 08055888327 amma kam Me yace? amma kamar nan masu yare bari mu dan shakata kaɗan sai mu dawo domin mu dan ƙara tattaunawa dangane da abin da ya shafi wato shi shirin da muka ɗauko sai mu inda muka ɗauko bari mu dan shakata da wannan waƙa ta bari mu ga wata waƙa ma za mu sanya mu dan ƙara da ƙashewa kamun a wasu yare su yare ne waƙai yasa da aka taba kwanta marhaban masha Allah 08065588327 assalamu alaikum. alaikum salam. Barka da gari barka da shigowa. Na gajiya kuna tare da ai photographer fawo. To masha Allah malam ai muna tare da kai. To wannan gidan ai namu ne dama. Nan mun soyayya masu kananan shekaru. Na'am muna tare da kai malam ai. Gaskiya soyayya tana da daɗi sosai amma kuma wahala ta tafi yawa. Na'am. Saboda ni akwai yare da muka ɗan taɓa haɗuwa ita ba ma an daɗewa ka kai roll lamba naka kira waya roll lamba haka. Na'am. Muka ɗaura soyayya ne ita ta shakarye na jigar sai da ji haka da can safana. A ƙarshe da mai kwana uku a gidansu muna aka daidaita magana aure komai da komai kuma a ƙarshe dai Allah bai al'amarin aure ba. Tsakanin Allah soyayya tana da daɗi bakin gwargwaranta. Na'am ka samu nasarori kenan akai. A gaskiya an samu matsaloli akan al'amarin. Nasarori ko nasarorin ka samu ko kuma matsaloli? An samu matsaloli. Nasarori da mahaifinta ya yadda in aure ta amma yadda ta yi daga nan sandamu in koma safana. Ya da ka tashi ka biyu duk nasara ce. Kuma ke nan yan wani da kuma na rage. Duba Daga kanin zai. kauna ce kai ko kauna. Daga a nan soyayya ta ɗan mun wahala kaɗan amma kuma na daɗin ta gaskiya sosai tunda har yanzu na yi aure ba ta yi aure amma kuma ana zumunci wani abu ya ga ciki na mutunci. Tun daga kaga duka da abin soyayya ta isra. Gaskiya ne to masha Allah muna godiya malam ai. To haka yana kowa fata alkhairi ubangiji da Allah kara mana soyayya tsakanin mu gaba ɗayan mu da matan mu da ƴaƴan mu da ƴan uwan mu Allah zura da masoya lafiya ma'aurata. To amin sun ma'amin muna godiya kwarai da gaskiya ai photographer. To na gode. Mun gode kwarai da gaskiya da wannan kira na kamala ai photographer da wannan kira naka daidai wani lokacin 080655888327. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah barka da gari barka da shigowa. Mu'allim ne duka an da lafiya. Alhamdulillah da nake magana. Ya aiki ba. Lafiya Allah kalau sani ne ya fasta da. to masha Allah mallam sanu na tare da kai.
lallai kan nasarori a Najeriya gaskiya alhamdulillah. Na'am. Sai dai awa Allah gaskiya. Na'am, haka ake so. Allah da ya mana da jira. To amin summa amin. To mun gode kwarai da gaske da wannan kira na kan lokacin bari mu ƙara daga kira ɗaya zuwa biyu sai mu dawo cikin gida. Mu ba mala aqib liman amsa tambayar shi haka kuma mu bashi shawarar da ya kamata mu bashi kuma mun nade tabar mashirin kuma mu dan ƙara sharhi a cikin gidan sana sai mu nade tabar mashirin insha Allah. 080655883 sai lambar da za a kira domin a bada gudunmawa a wannan shirin ana na ruhin masoya. Assalamu alaikum. To wannan kira dai da shigo ya yanki 080558327 assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka. Barka da wuri, barka da shigowa. Yawwa Allah ya daukar ki ne. To masha Allah malam Bello muna tare da kai. Yawwa wallahi ni ne kamar yadda malam Aisha da Liman ya faɗi san da mu. Na'am. Wallahi ni ne kawai ni dai ina so in tuna abu akan gaskiya tare da yadda kawai ne. Na'am. Ina so na ko ne kuma so na so ba ma da za ta mure ba. Na'am, ba ma za ka tunkari iyaye ba kai kenan. Ana yanzu kuma ai ka da maka ne masoyiya da iyaye ko ko ta kai da iyaye. Shi kan shi da na so mai wata tambaya to amma tunda ban mai ba kai bari in maka. Ya Allah ta na kai. Ba ka tunanin cewa kamar tunkara iyayen sai ka fi samun gamsuwa kuma za a fi sanin da kai ka musamman ita kamun ka tunkare ta ila ka fahimce ni. Ma nura ai ita ce za ta zama zaman auren ba iyaye ba ko duk da haka na amma idan iyaye suka san da kai zaman farko to ko da mine ne zai je ya dawo za su iya kila ba ta shawara a kanka sosai sosai kuma za su fi sanin ka tunda yanzu za ka ga akwai wanda zai ɗauki shekara 5 ko 6 yana soya da yarinya amma gidansu ba a san da shi ba wanda kuma ya fara zuwa gidansu yarinya ya fara sanar da iyayenta to shi aka sani don haka ko da aure ya aka tashi za a ce to wane shi muka sani shi da ya zo gida ko kuma wanda ya kawo ma yarinya mene ya cewa irin ko ramadan basket ne ko mene ne ya kai har gida da kanshi shi aka sani misali wanda ya tare da ita saman hanya ya bata. Mama Nura. Na'am. Idan na bincike da inda suna so na tsakani da Allah. To kashi na biyu kuma yin zai samu iyayen. Ok, in ka fara da ita kenan. Na fara da ita. To yanzu mu kaddara misali a matsayinka na kai da kake zan san yarinya zaka fara tunkara ta da soyayya gidansu zaka je ko kai tsaye ka hanya zaka kai wata magana misali tambaya. Wallahi da lama nuwar gidan zan je. Masha Allah. To yanzu ka je gida kawai sai ka je a kira ta ba tare da ka nemi izinin tsayuwa da taurin iyayen ta ba misali in har abin gani saboda ai muna ba samu ba abu mataki ne. Akwai da zaka iya tunkara ta kawai sai ka sanar amma in ka je a gida to ka fara samun damar tsayuwa da ita kamun ka iya abin gaba ka tunanin cewa kamar shi ma nan wani abu ne wanda zai ɗan taimaka masa soyayyarka. Kuma wallahi zan yi farin ciki ma da suna in ta ce mu zai ka gaida iyayena. Masha Allah to ai shine abin da hidimar sa yake magana akai. To wallahi to ka ce mai wallahi ina goyon bayan wannan abin da yake tare ni kuma dama haka nake so. Masha Allah ka san wallahi kai kanka in aka ce a matsayinka na uban mahaifin yarinya saurayinta zai zo wurinta fira ya biyo ta hannunka ya ce ina zai tsaya da in fara tsayawa da wata fira to sai ka fi jin daɗi da gamsuwa da wannan bisa ga wanda zai je tare ta kai tsaye kawai ce ya fara samun so ita sana zai je wurinka. Wannan gaskiya na yau ana kan gaskiya cikin gaskiya abu ko ma nura. To masha Allah kenan zaka fara bi ta hannun baba in babai baka dama kaza to in yaso kawai ana baka dama tsayuwa da ita kai kuma sai ka dawo wurin yarinya ka ci gaba da fighting to har Allah ya sa a ci gaba. Kuma wallahi in na iya ko ina koma gida in turo shugabanni ma ba. Ka ji lissafi yanzu idan muka ɗauki wannan mutanen masha Allah idan muka ɗauki wannan wanda suke aure a wannan zamanin kaga anan gidan suka hadu ba su tota shi da haduwarsu ba kai tsaye da ya tashi yana zuwa kai tsaye wurin iyayen ta je tinkara aka bashi damar tsayuwa da ita ka fahimce ni haka zalika aka zo aka sa biki ana sa biki da aka sa biki ran aka ce sati biyu daurin aure kaga abin an bi shi a mataki na manya kenan amma ba wajen to an lura wannan fadar na ku da yake kira ne kuke kuma da ba ni shawarwari na'am wallahi ina roƙon Allah ina fatan dukkan matasa za su yi kai irin wannan kamar yadda wannan abin ya faru a nan na'am su wannan hanyar ya da wannan aure
ya gudana. To masha Allah muna godiya kwarai da gaske da wannan kira na To Allah ya masa da alheri ya kai lafiya. amin su amin kuma kai ne kira na karshe a daidai wannan lokacin yana masa ka ji abin da malam Aqibu Liman ya faɗi na'am to yaya ta fannin ka tambayar shi cewa kila akwai ya ga wata yarinya yana so na'am amma shi yana ganin kamar ta fi shi aiki kaman ba aji ba ba ajin shi ba to ka san shi tambaya a irin wannan abu haka ba za ka iya amsa shi kai tsaye ba sai dai ka amsa shi ta fuska guda biyu na'am inda yake ganin ba ajin shi bane na'am shekaru ne tafi shi ko gidansu babban gida ne irin suna da kuɗin nan yana ganin wanka to kaga yanzu ba za ka iya ba za a iya bambanta amsa wannan ba sai amma za mu amsa duka na'am idan dan shekaru tafi shi ina ga kaman ba abu bane wanda zai iya bada wani wahala na'am na farko dai za ka iya daurewa ka dake na'am ka je ka yi sallama da ita in ta fito ina wuni ina gajiya daga yanayin amsan da take baka ya zai iya baka dama za ka yi magana ko ba za ka yi ba amsa soyayya ba ma za ta amshe ka ko misali in dai kamar wadda kake ganin kila ta dan fika kuɗi gidansa akwai kaza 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 kuma gashi kana son ta in ka aika daga fitowar ta kaga ta dan bata rai tana dan tsuke baki da hanci haka ya gajiya sannu to zaka ga kamata daga nan ka san da wuya amma sannu malam maraba ya gaji lafiya lau da Allah abu kaza ya magana ne na so mu yi da ke to kuma ban san yanayin da zan same ki ba na'am to ina jin ka ina sauraron ka to kaga ko da ba za ka amsa soyayya shi ba bai nuna za ta yi mai walakanci ba amma wanda ta fido ta dan tsunce baki haka ta dan bata kai sannu yawa kai kuma ka zo ina gajiya lafiya lau me ya kai to ka san wannan da wuya ka samu fuska to amma akwai wanda zaka ga kana musu kallon kamar sun fika kila a gidansu da kuɗi waye waye ta dan fito haka kila akan tayi sai rarrafe da sauransu tana fitowa wani sannu malam ya gaji a nan da Allah wurin ki nazo kuma muna da dan magana haka mai dan tsawo da fatan da Allah ki yi hakuri ki bani lokacin ki daga sai maka ba damuwa ina jin ka ta dan sakin maka fuska amma daga zo wurin ki nazo da Allah ina so za mu dan yi magana kuma da dan ki dan ba gaskiya ni aiki nake a cikin gida sauri nake kai ka faɗi abin da zaka to daga nan ka san ba ma za ka samu ba sai dai kuma still watan ko za ka samu karbuwa sai to abu ɗaya da za ka yi sai ka nemi lambar wayanta in dai har ta fitan duk da tana tsuke baki da hanci tana baka rai sai da Allah taimaka min da in ta baka kaso 40 na daman ka yi magana da ba fa soyayya muke magana ba tukuna nan ba kai ma matakin soyayya ba wanda yake ganin shi ma ya san tafi shi ta baka kaso 40 na ka yi magana da ita to daga kalamanka daga shawarwarin da ba samari yan yori ba kuma wanda za su ce maka kai da Allah ka gaya mata me za cinye ka za ta yi ba irin wayannan ba in dai har soyayyan kake so daga tura message na Friday kadan daga nan kawai sai ka nemi da Allah wancan ina so zan ƙara kawo ziyara in ta baka dama a ranar da ka kai ziyarar ka sai kin ga ba tare da bata lokaci ba ya hakuri in yi miki zaki kaza amma dai gaskiya ga abin da yake raina simple wannan shine in kuma girman ka ta yi a haife to gidansu za ka fara kallo in tana da yayi sun yi aure ko kanne ko wani abu in dai tana da kanne 3-4 da suka yi aure ina baka daman karka ji komi ka je amma ka je da sufa ta kamala ba kuɗi nake nufi ba abu ne wanda zan iya faɗa maka ta bayan fage da sufa ta kamala ka je a natse da fuskar natsuwa ina gajiya lafiya lau wance musulunci ya yarda mutum ya auri wadda ta girme shi ka dan buga mata dan misali ka dan abin da ka sani ka ce gaskiya auren ki na zuwa in ita ma ba yar walakanci ka san wasu walakancin yake sa su kai wannan shekarun a gida ko kuma neman redmade ya gama gini wata irin mota yake hawa in ba Hennessy yake hawa ba to kaga irin wannan zai sa su sai ka ga sun tafi ko ma dai famileto ne ko menene to irin wannan wasu yana sa su to in dai ka kalli gidan ka ga ba irin ɗabi'an ta bane sannan last abu na ƙarshe da wanda ta fika kake ganin in ta fika ta fuskar kuɗin ne ko a haife farko ka nemi ƙawaye ka dan nemi ɗabi'unta wasu irin ƙawaye kake mu'amala da su
wannan zai baka wa dan daga cikin amsoshin zaka je ko ba za ka in abu kawayenta mutanen kirki ne to zaka iya samun wani kafa daga kawayenta wannan shine dai shawara to masha Allah wala kin na so in ce na ba amma ba mu dama gaskiya lokaci ya riga ya kure duka kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin sai idan Allah ya kai mu kuma wani satin da za ku ji mu da wani sabon shirin amma da dai lokacin ma'aikatan gidan rediyo Najeriya da Rob Star Station da kuma ita shugaban sashen shirye wato Rukayya Ahmad Dukku haka zalika da kuma shi shugaban gidan rediyo namu wato injiniya Marwan Ibrahim Abukur da kuma mu da muka gabatar da shirin akwai Coach Muhammad Shitu Headmaster na tare da ni Nura Saminu Muhammad wanda kuka fi sani da Nura Editor muke cin muku ku tare mu na sata amma kamar nan masu rari akwai wato page ɗinmu na Booster Station a Facebook kenan akwai page din wanda za ku riga kallon shirye-shirye mu duk wani shiri da muke yi a nan cikin gida za ku iya kallon shi a can wuraren haka zalika kuma akwai wato Karamci TV Show shine YouTube din mu Karamci TV Show shine sunan YouTube channel din mu da za ku iya kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa na musamman kuma na ruhin masoya dan zan so ku ga yadda hidimar da ake yana kamata yake abubuwa wasu rana sai da Allah kan wani sati za ku ji mu da wani sabon shirin